Sunana Sumayya Muhammad, Anwar Didda Muhammad, Fulani a cikin labari na. Assalamu alaikum masoyanmu masu bibiyanmu cikin TV mu filin daga 24 TV a YouTube kenan. Saboda haka yau za mu kawo muku abubuwa kala-kala kamar da muke kawo muku sunayen gari, unguwa. To yau muka ce bari a bar mu a baya ba, bari mu zo mu ɗauko abubuwan tarihi da abubuwan nishaɗantarwa da sauransu. Ina masoyan marigaya Jidda Fulani. So a yau dai Allah ya sa yarinyanta ta gama primary 6, saboda haka mun zo mu taya ta murnar gama primary 6. Saboda haka nace to yau bari in sanar da masoyan Jidda marigaya da kuma masoyan mu gabaki daya ku taya yarinyar nan da addu'a, ubangiji Allah ya raya ta kuma ya raya duka 'ya'yan duniya. Saboda haka ku biyo ni ku ga yanda muka kasance da magana da yarinyar wanda ake mata birthday din gama primary school na haji 6, watan siyama kenan. Yariyar marigaya Jidda da kuma sauran iyayenta. Assalamu alaikum, muna so ki sanar da sunanki ga masoya ga baki daya saboda nuna farin cikin wannan baiwan Allah diyan mu dan ci. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Hadiza Isa Anaba. Ni ma mama ce ga Siyama. Kuma yau mun zo taron murna ne. Ta gama aji 6 wanda ita ma yanzu ta shiga next level. Muna kuma yi mata fatan alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwanta, Allah ya raya mana ita, kuma ubangijin Allah ya ji kan mahaifiyarta da rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske a kabarinta, Allah ya ba mu ikon rika zumunci mu rike Siyama har abada abadina. Kuma muna godiya ga duk wanda ya zo, ubangijin Allah ya mai da kowa lafiya. So alhamdulillah muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Allah ubangiji ya sa tafi haka nan, ya nuna mana na gama wancan makaranta gaba ɗaya, ya nuna mana lokacin aurenta gaba ɗaya, kuma Allah ubangiji ya ji kan mahaifiyanta ya sa ta huta, Allah ya haska kabarinta, kuma Allah ubangiji ya sa mutum masu cikin sa'a. To alhamdulillah, domin gaskiya da na zo gurin nan na ga abubuwa kuma na ji daɗi sosai, saboda kaman a ce Jidda ma bata rasu ba, wani yariyar nan tankar Jidda ce ma a raye. Na ji daɗin haka sosai kuwa, don kuma na a raye iya abin da zamu iya yi kenan, balantana ba ta na a raye. To yanzu me zaki ce ma sauran wanda ƴan uwansu suke mutuwa suke barin musu ƴaƴa, wani shawara zaki iya ba su? Don Allah ku rike su amana, saboda yara amana ne, baka san wanda zai tashi ba ya taimake ka wanga rayuwa da muke ciki. Ta mai yawa ne antifati, na farin ciki sosai, wanda kuma ya zo lahiya, Allah mai da kowa gidansu lahiya. Mun gode kuma Allah ya ji kan mahaifiyanta, Allah ya he mata, Allah kuma ya raya mana su rayuwar addini. Me zaki ce wa masoyanki? Shin kin gama primary 6 da ke da Hajiya Siyama ko? Abin da zan iya waɗi ce na gode ma iyayena abin da suka yi min duniya da lahira. Alhamdulillah da gode da masoyana. Ya kun ga Hajiya Maryam Siyama. Ga ta saboda haka za ta muku godiya saboda taron da ta ga tana cikin farin ciki. Ga sha tana rarraba ma a ƙawayenta abubuwa. Me za ki ce masoyanki? Kin gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kin gama primary 6 ko? Kina musu godiya. To za su taya ki da addu'a masoyanki insha Allah. Kin ji ko? Allah ya raya ki kuma. Sunana Sumayya Muhammad, Anwar Didda Muhammad, Fulani a cikin labari na. Muna fatan Allah ya tukanta ya gafarta mata. Rana irin ta yau Allah ya tada ita, ya nuna mata farin cikin da muke ciki. Ita ma Allah ya sa mata farin ciki, Allah ya sanyaya mata. Gaskiya ina cikin farin ciki sosai, musamman in na duba na ga 'yan uwa da abokan arziki kowa ya taru an zo taya mu murna. Gaskiya ina cikin farin ciki sosai. Yadda Allah ya nuna min wannan matsayi, Siyama ta gama primary school. Ina fatan Allah ya nuna min ta gama masters ba ma digiri ba. Allah ubangiji ya nuna min wannan mataki, gaskiya har a kai ta aure. Insha Allah rai. Insha Allah Allah ya nuna mana. Wannan ita ce asalin mahaifiyar Hajiya Siyama wanda ta gama primary school, yariyar marigaya Jidda, ko in ce yariyar mu gabaki daya. So ubangiji Allah ya raya ta. Yanzu me zaki ce ma sauran iyaye wanda sauran iyaye suka tafi suka bai ƴaƴa? Domin ni na zo na ga abun farin ciki, kaman ke kika haifi Siyama, bai nuna mun da cewa wata mahaifiyarta ta rasu, kaman ke ce ma Jidda.
So abin da dai na sani shi ne ko da mahaifiyarta na da rai Siyama ta fi kusanci da ni saboda mahaifiyarta bata sa ta a cikin rayuwa kaman saboda tana yawan faɗa min cewa ni na haifi Siyama sannan akwai rai akwai mutuwa za ta kuma iya wucewa ta bar min ita. So kin ga abin da take faɗi ya tabbata kenan. Wayanda kuma ake mutuwa a bar musu yaran 'yan uwa su rike su kamar nasu. Kada su bari su yi maraici su ma Allah zai dube su ko da ransu ko ba ransu saboda ba mu san gobe ba. Zai iya yiwa Siyama ita za ta dubi duka bayan mu da zamu bari. To kaga shi yaro duk abin da rikon da ka mashi shi irin shi zai maka. Irin tausayi da jin kan da ka mashi still shi ma irin shi zai maka in ya girma. To ina mu kowa dai fatan alkhairi akan dai in dai an wuce an ban maka yaro to ka rike shi tsakani da Allah. Kamar naka abin da za ka yi ma dan cikin ka to shi ma ka kwatanta mishi babu bambanci gaskiya.